Ya makurar ƙarshen kallo, annabi mai kyan halaye, wanda gani ke son kallo, kai nabi mai kyan sawaye. Salli ala manzan farko, na saman duka gatan kowaye, wanda ka haiko tun farko, na sanin sanni kowaye, wanda ya shafe yan farko, makiyan kai dannewa waye. Shi na fi so tashin farko, ka kuma yi wasu latai dogwaye. Salin manzan farko, a sahabu ka har mataye, nai na gidan farkon farko, a halin mabocin koraye. Sayyidina aikin farko, na garat ya zo mai alaye, yayi mana saiti mai karko, a cikin meware sufaye. Yayi mana aiki tun farko, ya raba mu da manyan mugwaye, masu kashe matan farko, ya hana suka daina kai waye. Yayi mana tsari mai karko, na yi lawu da gyaran halaye, kumɓe kudin mai farko, fara makagin koraye. Yayi mana gata na dako, maganar daga tushen kyawu ne, mana dari mai gatan, na yi lauya bakin halaye. Ya kashe latan nan mata, su karayi da yanci shi ne dai. Yayi mana gata kan gata, ya gaya mana Allah kowaye, ya kuma yi ƙarshen gatan, da ya bar mu da shi alkhairi ne, wanda ya samun kairata ga wasu makyawun halaye. Annabi ya tafi saman ya dawo, ya gaya mana Allah kowaye, shi na daban ne na gano, shi daban yake mai kyan halaye. Isan da suka gana na gano, ganawarsu da sarkin kuraye, shi na musamman ne hango, hangen da na yau koma waye. Na kasan ƙarshen kallo, annabi mai kyan halaye, wanda suka yi kallon kallo, da ilahu makagin kowaye. Shi ya gani kafin kallo, ya gani ya ga Allahn jajaye, da shi suka yi kallon kallo, sarki ya ga sarki a saye. Babu hijabi ya yi kallo, da idansa da ruhi na yi waye, wanda ya kai mai kyan kallo, a gurin malitin tsuntsaye. Babu kusancin sai kallo, na yi lau da mai kyan halaye. Sayyidina ƙarshen kallo, namu da sirgatan kowaye. Gashi fari ƙarshen kallo, launin saraja mai jajaye, dan da gani ke san kallo, mai sanya idanu hawaye. Kyan da kawai sai dai kallo, ya zarce misalin kowaye, ya wuce kyan kallon kallo, mai sanya ruhi na waye. Annabi ne ƙarshen kallo, mai kyau kuma da kyan halaye, kyan da ya burge yan kallo, na saman sama gatan kowaye. Annabi
gashi da kyau mai kyan kallo a idansa da zanen jajaye mai zaka kyau kyan kallo mai Aisha jayar jajaye ga wani saje kyan kallon kowa ya ga mai kyan sawaye mai kura kallon mai kallo har ma da kurillar kowaye kyan da je ƙarshen kallo kyakkyawa kuma mai kyan halaye wanda ya sa kyau kyan kallo na saman haka mai kyan sunaye ga iya taku ko kasan tafiyarsa daban mai alaye mai da garaje sannan na ciccire sawun sawaye inda ya taka ko kasan ba iya gane sawaye na sa kan yashi samsam sai inda da dutse kai waye wanga mutum ne domin san amma na daban mai mataye nan tara kowa ma ya san ba mai haka sai mai alaye zan Allah tsallaka rami ma sam baya yi kuma baya yin waye ko yayi hamma tsaki sam ban ji shi bai yi sharege ba shi da rawa ko kun san Allah mudi shi kasim ne mai raba taskar ne sannan baya hana kowa ma daye yawa masoyi kyauta kai har ma maki mai iko ne akan haka wannan ne daidai a burin mabocin koraye ya makurar ƙarshen kallo annabi mai kyan halaye wanda gani ke son kallo kai nabi mai kyan sawaye